ibn malik kana bastal kaffain. Anas ibn malik ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana da faɗin tafin hannu. Tafin hannunsa yana da faɗi, ma'ana yana da tudu kenan. Da za ku yi musafaha da shi zaka ji hannun ya cika hannunka. To haka yanayin tafin hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi wannan Anas ibn malik shine mai hidima wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kun gane ko? Wa qala kana azhara laun, kuma ya ce annabi ya kasance launinsa fari ne garai, azhar, laisa bi abyad amhaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance fari mai tsananin haske, tsananin fari ba haka ya kasance, wala adam kuma bai zama mai duhu ba, adam mai duhu ba, haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ubidha, an karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa laysa fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sha'ra, 20 sha'ra bayda, babu a gashin kansa, babu a gashin gemunsa, ƙwaya 20 na furfura. Lokacin da aka karɓi ran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu ƙwayan gashi ƙwaya 20 na furfura. Da za a irga 1, 2, 3, to ba za a samu ƙwaya 20 na furfura ba a kan manzan Allah ko a gemun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Kuma yana shekara 63 ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ko, amma furfuran kaga yan kaɗan ba su da yawa, wanda sai kaɗan shekara 40 sai ka kirga furfura guda 100 a kansa. Allah na ga maka 40 da wani abu zuwa 50 ai magana ya kare furfura ko ina, sai a kirga 300 dubu, amma shekara 63 adadin abin da za ka iya gani bai fi ƙwaya 20 ba na furfura a gemun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko a gashin kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya salam. Wa qala, sai dai wato shi Anas ibn Malik din kuma yace inna ma kana shay'un ay min ash-shayb fi sudghaihi, akwai dan wani abu na gashi a kundukukin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na furfura. Wato wannan sajan da wannan sajan akwai gasu 'yan kaɗan waɗanda suke farare a lokacin da aka karɓi ransa. A wani riwaya, wafin ra'asi nabzun, a kansa akwai wato furfura 'yan kaɗan, gashi ba su da yawa na furfura kaɗan a kan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da haka ɗan shekara 60 da wani abu, 60 da wani abu, adadin furfuran ƙwaya 20 ake magana a wancan riwaya na Anas dan Malik. Wa qala Abu Juhaifa yace ra'aytu bayadan tahta shafatihi sufla al-anfaqa, yace naga furfura a ƙarƙashin leɓansa na ƙasa, al-anfaqa, akan wannan gashi na leɓen ƙasa, wannan kenan shine bahaushe ke ce masa hana ƙarya. Ina aka ga mutum da wannan to bai kamata ya ƙarya ba, da wannan kamata har wannan ya fito ko mutum na ƙarya, a ya zama dattijo. Idan ka ga yana ƙarya to ya saba ma ƙa'ida, sai a ce ya zama tsoho kenan. Yace ya ga furfura 'yan kaɗan a hana ƙarya na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk ana gama sifa nashi.